a danna mana subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun sabbin bidiyonmu da zarar mun ɗaura. Tambayoyi guda 11 ne da Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa shaidan, tare kuma da amsoshinsu. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi shaidan cewa, wane ne abokin tarayyanka? Amsa, ya ce mai cin riba. Na biyu kuwa, da wane ne kake zama a matsayin abokinka? Amsa, mazinaci. Na uku kuwa, da wa kake kwanciya? Amsa, mai shan kayan maye, ma'ana ɗan maye kenan. Na hudu, wane ne abokinka? Amsa, maha'inci. Na biyar, wane ne ɗan aikenka? Amsa, boka, matsafi. Na shida, me yake faranta maka rai? Amsa, yawan rantsuwa a cikin magana. Na bakwai kuwa, wane ne masoyinka na hakika? Amsa, wanda yake barin sallar juma'a ta wuce shi. Na takwas kuwa, menene yake karya ƙashin bayanka? Amsa, idan na kalli masu laifi sun yi nadama. Na tara, menene yake ƙona maka rai? Amsa, yawan istingifari dare da rana. Na goma, menene yake wulaƙanta ka? Amsa, sadaka da kyautatawa. Ta 11 kuwa, me yake makantar da kai ga barin Allah? Amsa, sallar asuba. Ya Allah, kai ne mai kowa mai komai, ka kare mu daga sharrin shaiɗan, la'ananne bawanka. Da kai da ke da ku, duk wanda ya samu wannan ya yi ƙoƙarin tura ma 'yan uwa domin kare bayan Allah daga wutan jahannama.